to ya fito ya yi magana ya ce duk wani soja da ya ce yana jiran umarni da gwamnatin tarayya a ƙarshe ma hukunci za a mishi. To kaga kenan yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya. An ce idan mutanen nan sun fito ku ɗauki mataki kar ka jira a baka umarnin yin harbi. Saboda kuma dama wasu daga cikin gurɓatattun shugabannin Najeriya jira suke a ƙirƙiri matsalar ta zama masa hanyar samun kuɗi. Yanzu ka je ka duba gabaki ɗaya tun daga Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina duk inda ake fama da wannan matsalar tsaro. Duk wani talaka na gurin babban burin shi kai yana so zai iya sacrifice ya sadaukar cewa yau idan ya fita kar ya samu ko sisi ya kasance a ce yana baya ɗarɗar baya jin wani shakku a ran shi akan zai samu tsaro a Najeriya. Duk wani talaka da za a zo a Najeriya yanzu a bashi wani excuse ko kuma wani uzuri akan cewa misali wai ko ba laifin gwamnati bane laifin talakawa ko laifin wani abu, wannan gaskiya magana banza ce, ƙarya ne wallahi. Idan kana ganin cewa kamar mai jagoranta na shi ya zo ya hana su ƙananan sojojin kenan ya hana su cewa su ɗau matakai da kansu har sai an ba su umarni, ya kana ganin cewa za su iya zuwa su yi abin da ba ba su umarni na su kansu. Shugaban hafsan sojin Najeriya CDS Christopher Musa gaskiya za mu yaba mu wannan dan bawan Allah abin da yake faɗa a rayuwar shi, abin da yake faɗa mutane suna kalla, ko da ƙarya yake yi fa a zuciyar shi a fili yana faɗa, mu za mu gode mishi. Idan da Christopher Musa yana cikin mutane azzalumai wanda suke karuwa da wannan tsaron, shiru zai da bakin shi. Misali babanka zai baka umarni yayanka ya hana shi, da su shugabanni da sarakuna na gargajiya, wallahi tallahi Abdul Bakabi na bashi rantsuwa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke bada gudunmuwa a harkar tsaron nan. Me yasa? Abin da yasa wani wallahi tallahi aka samu tsaro a yankunan nan wallahi shi kuma hanyar samun kuɗin shi ta kulle kenan. Su shugabannin da suke basu yanzu ina Bello Turji zai samu AK49, ina Bello Turji zai samu RPG, akwai bindiga fa ta baro jirgi a cikin daji da kake gani. Kana ganin wannan matsalar ta manoma da makiyaya ita ce take ta cin tuwo a ƙwarya ko kuma ita ce take ta faruwa har ila wannan lokacin? Sojoji suna cewa wai idan 'yan fashi sun zo, idan 'yan fashin daji sun zo ko kuma wannan kidnappers ko wannan barayin da muke magana wanda suka zo suka hana wannan yanki zaman lafiya, ya ce sojoji idan an kira su an ce in an kira su an ce gashi sai su ce ba su da hurumi na kansu je su bawa wa al'ummar wannan yanki da ko kuma su yi harbi sai sun samu umarni da gwamnatin tarayya. Bai dai ba da kamar yadda shugaban Hafsan sojoji ke nuna magana a baya bayan nan muka ji yana magana akan cewa wato 'yan ƙasa ko kuma mazauna yankin da ta'addanci yake damu su domin su yi yunkurin irin kare kawunansu, su ɗau matakan kare kawunansu. Kana ganin a ta wannan bangaren gwamnatin ba za ta iya kare su bane ko tana ba su shawara ne a bangaren cewa su fara kare kawunansu kafin masu kai musu hari su kai musu hari? Wai menene ma za ka roka kira wai dan ta'adda kana sasanci da shi? Gwamnatin Najeriya Abdul babu abin da ba za ta iya magancewa. Talakawan Najeriya ba su ne wai matsalan tsaron Najeriya ba. Ko da akwai talakawa to 'yan tsiraru ne wanda bai fi a murkushe su a kwana uku ba. Ka ake ne yanzu wata ƙaryar ware-ware ta ƙare. Idan muka ga ɗan bandit sun fito an kira sojoji ko an kira wasu jami'an tsaro an ce gashi su je su bada tsaro, sun ce wai suna jiran umarni, to su ma munafukai ne wallahi. Za a iya samun wato kamar haɗin kai kenan, za a iya zuwa a yi sasanci wanda mun ga kamar a kwanan da mun ga wani faifan bidiyo da yake ta yawo wanda har su yan bindigan suka shigo cikin gari da yan garin an haɗa gasu da bindigunsu ba ma su riga da sun ba jami'ai bindigunsu ba, amma kuma suna cikin mutane suna sauran bindigun su mutane da ɗan yiwuwa suna cewa gana an samu zaman lafiya. Kake ganin wannan zaman lafiya? Duk sasancin Najeriya Abdul siyasa ce. Yara ganin waɗannan bandit ɗin tun daga fitowarsu har su je inda za su je su wannan ta'addancin yana ganin su. Idan ya kira jami'an tsaro sai su ce ba su karɓi hukunci daga ba su karɓi umarni da gwamnatin tarayya ba. To yanzu wannan ta ƙare. Idan har wannan tsaron ba a murƙushe shi ba, to ba iya manyan Najeriya manyan masu ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ba, kuma su wannan chief of army staff din da suke su ma na ƙasan kenan suna da wata gudunmuwa da za su iya bada. Wannan 'yan bindigan da suke fitowa su zo 'yan tsirari a kora su, saboda an ga an kora su ma nan mun gani an kora su sun ga hudunan su, an ga wasu sunayen wasu manya-manya a ƙasar nan. To kaga wannan kadai ya ishe ka aya da tabbatar ma cewa wannan mutanen akwai wasu da ke goya musu baya. Kuma wallahi idan gwamnatin Najeriya ta ga dama za ta tsaida wannan abun, wallahi tallahi mun tuna ne kaɗan. Ai gashi nan yanzu mun zuba ma gwamnatin ido,